Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, kamar yadda muka sha faɗa muku cewa a wannan yanayi da muke ciki za mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun bidiyoyi na wato green area flowers garden domin jin daɗin masu kallo da kuma nishaɗinsu da walwalarsu da farin cikinsu. Wannan shine ake cewa green ficus. Za ku gan shi gashi anan a bayana, ko ba komai fulawa ne wanda yake mai nishaɗantarwa da kuma sa zuciya natsuwa, sannan kuma ga sa ƙarfin ido. Idan ka sa shi a gidanka lallai za ka amfana, ga inuwa, ga sa wuri yayi green, ga kuma gyara wuri. Ku kasance tare da mu domin nishaɗi da jin daɗi da ganin ƙayatattun furanni da kuma sauraron abubuwa waɗanda suke masu ƙayatarwa a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Al-Amin Channel. Kada a manta a yi mana subscribe a wannan tasha mai albarka, domin duk lokacin da muka ɗaura bidiyo ko wani abu mai mahimmanci masu kallon mu za ku gani. Ku kasance tare da mu, Al-Amin TV.